ba a Turai ko kasashen Larabawa ba. Ko kun san akwai wasu wuraren ban mamaki na shakatawa a Najeriya da za ku hole tamkar a wata duniya? Biyo ni ku sha labari. Na 5, Gurara Falls. Makwararar ruwan Gurara mai dogon tarihi ce wacce ke can a jihar Neja da ke arewa ta tsakiya a Najeriya. Tarihi daga mazauna yankin ya ce wani mafarauci ne ya gano wurin tun wajajen 1745. Na 4, Kajuru Castle. Katafaren gini mai kama da masarautar Turawa, sananne ne ga wasu a jihar Kaduna. Tarihi ya ce an ɗauki shekaru sama da 8 ana ginin wurin. Na 3, Yusufari Oasis. Ba a Dubai ko Qatar ba, wannan kayataccen wuri da ke Yusufari a jihar Yobe zai ɗauki hankalin duk wani mai sha'awar bude ido. Abubuwan ban sha'awa a wurin sun hada da tafkin ruwa da kuma shimfidaddiyar kasar hamada mai tuna muku da duniyar Larabawa. Na 2, Mpafe Crushed Rock. Wannan wani kwari ne da ke birnin Abuja da aka bude a 1977 bayan da aka yanke shawarin mai da birnin tarayya zuwa Abuja daga Lagos. Na 1, Almat Farms. Wani kayataccen sabon wuri ne da aka bude baya-bayan nan a Kuje da ke birnin Abuja. Wuri ne mai kimanin